Six film za ku je kalla a wannan satin. Na farko shine Tarago algaita film ne kuma yayi masifar kyau kamar yadda ya saba kawo muku film din bincike. Wannan ma film ne na bincike. Farkon film din za ku ga mace ce da kan namiji ta riko kan namiji, to waye shi namijin, me aka yi aka kashe shi. To bari ku ji in gaya muku, kwakwalwarsa ake juya ya dawo ma ya tsani mata, kawai zai iya zuwa ya je ya test din waccan karshe kuma ya ga bayan ta mai ita kamar tana rayuwa kamar ba ta yi. Film din yayi masifar kyau, ku je ku kalla. Karshe ake samun wata ta ciro kansa, kuma duk matarsa ce take dora masa tsanan mata. Dan haka kakka kuskura ka auri macen da ba ta son ka, kakka kuskura. Yawwa na gaba shine a ɓace shi ma kuma wata yarinya ce irin ta fada hannun yan kidnappers, irin waɗanda suke tara motoci a hanya, sai ya kasance a ce ita ce take ajalinsu. Suna kama mutane mazaje jajirtattu, amma kuma duk kashe su suke yi. Amma kuma wannan macen ta zame musu alakakai, ta zame musu bala'i, kuma ba karfi ne da ita. Film din shi ma yayi masifar kyau, story film ne yake. Sai kuma farmaki love story ne, sannan film ne akan wata yarinya karama, karshe yarinya tana rasa rayuwarta, abin tausayi film din. Sannan shi kuma jarumin ya kasance saboda uwar yarinya yayi losing control dinsa. Film din shi ma yayi masifar kyau. Akwai tana son sa amma shi ba mata ita yake ba, ta kula da yarinyar ne yake. Karshe kuma yarinya ta rasa rayuwarsa. Dole bayan da iya haka yazo ya rayuwa da wannan yarinya. Film din yayi kyau. Sai kuma mai ran karfe kun riga kun sani cewa wannan tsohon ya iya film, sai kuma hikima ma yayi masifar kyau. Hikima shi kuma wannan wani ne wanda yake bincike akan wani gida sun kashe mahaifinsu, wanda uban ya fi so ita ce ta kashe mahaifin nata. Fim din yayi masifar kyau a binciken, ku je ku kalle. Sai kuma soja shi ma yayi masifar kyau. Fim din sojan nan ana tashin hankali, sannan kuma sabon fim ne. Ku je ku kalli fina-finan nan sun yi yawa. Domin samun duk fina-finan nan da muka lissafo kai tsaye, muna ɗora su a cikin Telegram channel ɗinmu, za ku same su. Ga link nan a ƙarƙashin description, kuna danna shi zai kai ku cikin Telegram ku kalla kamar haka. Da farko dai za ka danna wannan alamar tamo a nan kenan. Idan ka danna ta wannan kenan, idan ka danna ta kamar haka, za ka ga link ɗin nan. Wannan kana danna shi kamar haka. To kun ga yanzu na danna shi, da har zai kai ka cikin Telegram channel ɗin, zai kawo ka nan. Sai ka zo ka danna wannan alamar ta joining, shine ka yi joining ɗin a ciki. Muna ɗora sabon fina-finai za ku kalla kamar haka. In ka danna zai nuna ma haka, shikenan kai joining. Sannan ga fina-finan nan kamar haka, gasu nan da yawa. In downloading za ka yi, in a ciki za ka kalla normal ne kamar dai haka. Mahaifinta ne baya da lafiya, yake da kansa, shi yasa bata da kuɗi da yawa, don haka ragi za a yi mata. Idan muna yin irin wannan rage mu kuma shine, idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, ku danna alamar subscribe, sannan ku share 'yan uwa kowa su amfana. A zo a sha kodinmu da fina-finai lafiya. Mun gode.